sai abubuwa da duka mu ne sai da su mutane da yawa wanda ba na sha'awar da masu da doguwar gora da kuma tsawon su sai inda muka yi ɗan tsani a da ana so sai in fara kuma muna da tsari kullum ana ke me ya kamata a yi yau, me ya kamata a yi gobe, me ya kamata a yi ciki. Wanda idan ba haka kake ba, sai ka gama gini sai ya kai kololuwa kowa yana gani ne maka tafi. Ta zai ka tafi ka je ka sa masa wani bam kawai rubuce ka sai da zaki. Ta ma tsarin matsayin sana wanda muka yi ganin mu abokai ne da shi. Sai bukatar yana da dama ya neme ka kai. Ko kuma ba wai dole a kan kowane tsari sai shi yasa ba tsarin ba ɗan abu ana neman juna da an zama wani abokanmu suna neman sassan da masu yau da ne kuma yin shi da gani sai dubu waya zama muna yin tarbi kuma sai shi da ke sun jima ya tawa jami'i. Your Excellency, akwai wani batu da ya daɗe yana zagawa lokacin da aka a bayan naɗa ministoci mun yi wasu majiyoyi suna cewa ana ɗaya daga cikin mutane turabe da cewa kawo wanda za a naɗa minista a kai polis ka tankwaɓe wannan dama ne gaskiya al'amari yadda mutane suke fita. Ba shi ne na amsa akwai tsari da aka taho sun neme ni a zo a yi an zauna akwai abubuwa wanda aka gani muka gani kuma daga baya na ma ga gyara ko a tafa haka sai an je an fada a ji a samu matsala to na gaya masa cewa nake gaya masa yanzu in baka ji ba ko ba za ka gina abubuwan ka shike nan sai ka rufe kuma sai ka je ka fada wani wanda za ka rufe shi ne yasa sai abubuwa wanda mai hankali ba ya yarda da su kuma rashin yarda da wannan ne shi sa aka kawo yanzu shi za ma har suka gani suka ce wani abin da muka yi din wata rana shi ne sa wani ma ko talakawa su ce kwankwasa ne ba uba shugaban kasa ko na to kullum a cikin lissafi wannan harkar ta wuce ka yi ta da wajen abin da za ka yi da mutane sun fahimci ma mai aiki in za ki da kuɗi da wannan ina da hukuncin kowa da kowa ka ga irin hukuncin ka ne ka samu gobe ba kana dubawa ka ga waɗansu irin hukunci in ka zauna a gurin sai abin da same ka mai za ka ce a da hankalinka da komai kashe kuma waɗansu na da sayan yan minista za ka samu kuɗi ne wata kuɗi kashe ina da kuɗi a ciki kuɗi shi ne abu wannan zaben da muka yi muna da kansiloli muna da shamomi muna da yan majalisa muna da gwamnatin tarayya ko ta lokacin da ko ta state ko abu da komai a hakan ba a da kudin kankana da nasa da kuma kuma haka mu siyasa mu ba ta da kuma wani afuwanci yanzu ta ce ta bani minista ko shekara 20 kenan ne wani miliyan za su bani ba za su bani watakila a daraja da yake wancan ba da dai darajar ofis tana da alaƙa da wannan ke rikuwa wani ka ba shi ofis babban ofis don shawara ki ne haka abubuwan za su tafi sai ga kamar ma masu yanku ne kuma haka duk waɗannan abubuwa ne wanda suke kullum a cikin lissafi saboda wani tsallan ka yi shi guda ɗaya haɗa wani ramu to sai ka yi da na sani akwai koke-koke excellency a baya kuma ɗaya cikin waɗanda kuka kira zuwa da musarwa cewar haɗaka ko kuma yadda ya kamata waro ɗan takara ya ke la'akari da ƙasa Najeriya da mabambanta addini da ƙabilu daban-daban. Da zuwa yanzu malamai kama da salon kamun ludai. Sun saurari an ji koke-koken malaman da suka wuce ga wajen
zuwa da wani tsarin cewar wancan tikiti ne mai alfanu. To tunda sun yi faɗa kuma sun yi zaɓe idan alfanu ne ko rashin sa kowa ya gani ba sai wani ya ce alfanu ba ne domin kowa da idan ra'ayinsa kowa da abin da fara siyasa ya kowa da jama'a su yi kokari kowa ya tsaya idan siyasa muka tsaya inda muke sai mana bisa ta ga ba na kirarin ce wani da sarauta ne ba na yin magana ce wani ɗan business ne ba na yin magana da ce a'a ni ba da ni ba na ji zan ka bace jira'i kan wannan tsari haka muke so kowane tsari an ba haka ba yanzu na shiga cikin wani bangare